La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ina ga yamma na abu da yanzu uwarka za ta haifo ni. Hausa a baki na kaman jakin Kano kana ce min kidiri. Me ha? In ka ji Hausa. Ha. Ha. Me ha. How can you demand not mad TV now? Jikun baya kawai. A ci gaba da kokari. Allah ya taimake ka dama mu sababurawan ubalaga naka. Mun gama shirin mu tsaf. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ka gaya min duk matsalar da ake ciki baka rasa 50,000 a cikin akawun ɗinka. Me ka ce? Ano ba magana ne ba. Ba irin nasu bane ba. Ba ai yanda zamu ci zabe kawai. 100 ce yanzu nan na sun dumo waye. Wallahi Allah shi yasa ma da na daga London din ban kira ki a waya ba.